زعمتم أنكم تحبون رسول الله ثم تركتم سنته كنا ريا تيوا كنا صم منزل كنا صم منزل دبي ينزهك سونو أكا أمبتش سونم منزل الله ونكو صلى الله عليه وسلم بي فديو أما دا فيلم موجين دا أنكر صلى الله عليه وسلم يأكل جبو هكا نكوبا هكا بني ألو سنة كوما لفكو كينا إن أنتي منزل الله شرنكو كي manzo Allah yace marawaci shine wanda za ambace ni ba zai ce sallallahu alaihi wasallam annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam banje da kyau ba annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam malai ya baka ce koi ba annabi muhammad kun ce kuna son manzo Allah amma kun bar sunnar manzo Allah mutun yana ku aibu na al sunna dan mu aka fara dawa kasuwa in an je makabira zaka san dan bid'a ne wallahi in an je makabira kaga malamin sunna yana kuwa mu za gwada muna sunna ai mu muka fara sunna garin ga in an je makabira za yi biso zaka san wallahi mushriki ne wallahi zaka san dan bid'a ne nan kaga malamin sunna yana karatun alqur'ani kan makabira yace a karanta fatiha kuma malamin sunna ne a karanta alaha kuma ko malamin sunna ne in kai magana ya gwada ma ran da shi ya kare karatu lokacin kai baka duniya to ba karatun ba practicals ake nema ka azo makka da ko ina duniya da littattafan duniya